kuke jin tsoron Allah. Na farko, TikTok wajen nishaɗi ne, wajen ɗebe kewa. Amma abin mamaki, koya mutum zai post, koya mutum zai post, ko yaya, ko mai kyau, ko mara kyau, sai an samu wanda ya je bad comment. Ni kun san abin da yake ɓata min rai ma? Na farko, ba kai ka sa wa mutum data ba, ba kuma cewa akai ka zo ka gani dole ba. Amma abin baƙin ciki, wani ma a comment ɗin nashi abin da zai rubuta maka, wai ya kalle ka, yana da 'yan uwa, yana da uwa mace, yana da ƙanwa mace, yana da yaya mace, dukka yana da yayu mata. Amma wai sai ku kira ta da karuwa. Kun san ma'anar karuwanci kuwa? Kun san ma'anar karuwanci kuwa? A ina ka taɓa ganin ta yi karuwanci? Ta iya yiwuwa sana'a ce da take yi amma sai ku mai da shi iskanci. Ka taɓa ganin ta? Ka taɓa gani ta yi iskanci a gabanka? Ka taɓa gani? Amma idan misali sai mutum ya ce maka karuwa, sai ana bashi ba wanda zai yi magana. Sai misali wanda aka gaya sai magana ta mai ciwo sai ya je ya ce ai da babanka muke. To me mutum zai yi in ba wannan bai huce? Sai ka ji ko mutane an yi wuce a kansu. Menene waye mutu waye farko? Ku ba ku ga comment ɗin da ake yi? Suna da tabbacin cewar muna iskanci? Akwai Allah, akwai gobe kiyama. Za ka ba da shaida ko waye ko a ina ka je ka rubuta wannan irin wannan comment ɗin. Wallahi gobe kiyama sai ka maimaita. Duk wanda